shin mai martaba ya dawo kanka tambayar wane ne bahaushe a Sudan? To gaskiya fi sabilillah wannan tambayar tana da kyau. Wane ne bahaushe a Sudan? Ina da amsa biyu. In aka ce Sudan, ai Sudan biyu ce. Gaskiya ne. Sudan kamun wannan shekara 100 ko 70 ko 80 ko 200 ma. Ai Sudan ba ana nufin wannan gurin yanzu wanda muke zanne a ciki ba. Duka Afirka Sudan ce. Wato kafin Bahaushe walillahi alhamd a ko ina kake a duniya a jinjina ma a daɗa jinjina ma a daɗa jinjina ma. Bahaushe a Sudan. Bahaushe a Sudan gaskiya ne. Su suka kafa Sudan, su suka gina Sudan. Me ya kawo bahaushe Sudan? To kun san jama'a a kowane lokaci idan ana tambaya kawa irinmu da muke yanzu ƙanana akwai iyaye da kakanni wanda suka taho daga ma inda muka taho daga Sudan wadda take Afirka, yadda iyayenmu suka faɗa mana suka ce mana da aka zo kawa mutane ne kuma abu ne na alfahari. Kawa nan wani ɗan wasa da muke tsakanin mu da jama'ar da muke zaune a wannan ƙasar, muna musu muna ɗaukar jan hankalinsu, mu zuwa muka yi muna neman ina addinin musulunci yake, daga ina ya fito mu muna tunkararsa, amma su da suka shigo gari ne mu sun same mu, su da suka zo sun bar wancan a baya, mu kuma mun zo muna tunkararsa. Mana wannan abin alfahari ne a gare mu. Kowa bahaushe ya daga kansa don shi. Akwai wani ma ya bani labari ya ce duk inda bahaushe yake, inda ya dan matso daga dan can dai baya, duk inda ya mutu fi sabilillah ya inda ya fada. Hakan suke cewa dan a cikin jihadi ya zo zuwa ka kammalar da addini a cikin guda 5 inda aka ya zama dole a mu, kuma na biyu kuma da yaɗa karatun addini shine abin da ya kawo bahaushe yake yawo a cikin Afirka, amma ba Sudan kadai ba. Ba Sudan kadai ba. Kuma bahaushe gaskiya fi sabilillah a cikin wataniya da hubbal watan na Sudan za a daɗe in aka yi bincike a samu irinsa. Saboda shi addini ne yasa yake wannan abu. Gaskiya ne. Hadararsa addini ne. Kuma garin nasa ne. To duk inda ya shiga ma haka yake wannan wataniyar yake karfafa komi nasa. To don haka yanzu muna alfahari mu Sudanis, kuma garinmu ne, kuma da jininmu da kayuwanmu da 'ya'yanmu da komu abin da muke mallaka saboda wannan ƙasar tamu. Kenan idan na gane ta bayanin mai martaba, kamar Kasala ita ce inda Hausa suka fi yawa kenan. Kuma na biyu ana kiran Ubayyid. A cikin dai Sudan wanda malam bahaushe ya fi sani ko ya fi, don shi dama an ce duk inda akwai ruwa akwai masallatai, to bahaushe ne na uku. Gaskiya ne. To kuma kun ga Sudan ko tana da yawan ruwa, kuma tana da yawan filaye wanda suke yi. Ina kallon shukan nan ita ce wadda bahaushe ya fi, amma bayan da aka zo aka jangwabe a garin aka yadu ko ina, duk wata sana'a da kika sani. Ai bahaushe al'ada tasa ko ina ba zai bari ba. Kuma zuwan bahaushe in aka binkica tarihi sosai, kamun ma addini ya zo bahaushe iya nan. To don haka duk da wannan lokacin mai tsayi bahaushe bai bar al'adu da yawa ba masu kyau, especially masu kyau, bai basu ba, kuma ba zai basu ba har abada. Saboda shi alfaharinsa burinsa ya cika saboda addini.
akwai canji da yawa, amma duk da wannan canjin da aka yi har yanzu dai alhaji bahaushe gaskiya iya da babban tarihi mai kyau. Inda aka ci addini kamar kanda faruwa ce da ruwa da sauransu, to shi iya nan